Barka da zuwa tashar mai suna Safiyar Kannywood. Ku danna mana subscribe don samun labaran Kannywood da dumi-dumi cikin lokaci. Wasu masu kallon Hausa fim kuma masu goyon bayan jaruman Hausa fim sun nuna rashin jin daɗin su akan yadda wasu jaruman masana'antar Kannywood suka fice daga cikin masana'antar ta Kannywood ko kuma suka bar garin Kano suka koma kasashen Larabawa. Wasu al'umma ne masu kallon Hausa fim waɗanda ke bayyana a cikin social media ta kafafe daban-daban musamman a cikin Instagram da kuma WhatsApp. Wato al'ummar sun nuna rashin jin daɗin su akan yadda wasu jarumai suka fice daga cikin garin Kano suka koma kasashen Larabawa domin ganin cewa yanzu sun daina ganin fuskokin su a cikin sababbin fina-finai kuma ga su suna da ra'ayi da su. Jaruman dai sun hada da Ali Nuhu da Nafisa Abdullahi da kuma Maryam Yahaya haɗi da Momi Gombe. Idan za ku lura duk a fina-finan da ake yi a baya-bayan nan kafin ka ce tsofaffin dokoki sai dai ka idan za ku iya lura duk a sababbin fina-finan da ake yi musamman fina-finai masu dogon zango da ake sakawa a halin yanzu babu waɗannan fuskokin da muka karya sunan su. Ko da ka ga waɗannan fuskokin idan ka yi la'akari da tun lokacin da aka ɗauki fim ɗin za ka gano cewa ba fim ɗin na yanzu ba ne. Domin kuwa sarki Ali Nuhu da shi da Nafisa Abdullahi sun yi balaguro sun bar garin Kano inda suka shiga ƙasashen duniya. Haka ma Maryam Yahaya da Momi Gombe sun bar garin Kano tun tsawon lokaci kuma kawo yanzu ba su dawo ba. Shi ne yasa ba masoyansu suka nuna rashin jin daɗin su ganin cewa sun daina ganin sababbin fina-finan su. A halin yanzu dai an yi kira na musamman ga waɗannan jaruman da su yi kokari su dawo gida don su ci gaba da nishaɗantar da al'umma. Wani ma abocin kallon fina-finan Hausa a jihar Sokoto Ibrahim Halilu ya bayyana rashin jin daɗin sa musamman akan rashin ganin Momi Gombe a cikin wasu sababbin fina-finai, ganin cewa ita Momi Gombe tana burge shi kuma ita ce wadda yake so a cikin masana'antar Kannywood. Ya yi kira da Momi Gombe da ta baro abin da take yi a Dubai ta dawo ta ci gaba da sana'ar sa don ta ci gaba da nishaɗantar da su. Haka ma an yi kira da Maryam Yahaya da cewa ta baro garin Dubai ta dawo Najeriya don a ci gaba da ɗaukar fina-finan Hausa da ita. An yi makamancin wannan kira da Ali Nuhu da kuma Nafisa Abdullahi duba da irin lokacin da sun ka shanye a kasashen duniya, duk da yake sarki Ali Nuhu da shi da Nafisa Abdullahi ba a ƙasa guda suke zaune ba. Amma dai ma ko ita kanta Rahama Sadau an yi taɓa magana irin wannan kafin zuwa wannan lokaci sai gashi ta dawo ƙasa Najeriya, wanda tun dawowar ta Najeriya har yanzu bata ƙara zuwa kowace ƙasa ba. Ta karɓi kiran masoyanta ne ta tsaya don ta nishaɗantar da su a Najeriya. Amma dai yanzu ana kyauta zaton cewa sarki Ali Nuhu da Nafisa Abdullahi da kuma Momi Gombe da Maryam Yahaya za su karɓi wannan kira da an kai gare su kuma su dawo gida Najeriya domin ci gaba da yin ayyukan su wanda sun ka saba yi musamman a fina-finan Hausa. Ta bangare ɗaya kuwa masu duba da irin abubuwan da suka kai su kasashen duniya sun yi ba masu roƙon su dawo hakuri inda suka nuna musu cewa lalle ba yawon kawai suke yi ba, akwai abubuwan da ke kai su a kasashen duniya musamman a kasuwanci, ganin cewa su jaruman dukansu ba su dogara ga harkar fim kaɗai ba, suna haɗawa da wasu kasuwanci waɗanda suke yi a wurare daban-daban. Haka ma an ƙara bayani akan cewa ita kanta Nafisa Abdullahi ta fara kulla wasu kasuwanci a kasashen duniya ne, shi na sama take yawan yin balaguro daga garin Kano. Shi sarki Ali Nuhu an faɗi cewa lalle ya daɗe yana yin balaguro sai dai ta wannan bangare ya fara daɗewa sakamakon a baya idan ya je ba zai jima ba yake dawowa ƙasar Najeriya. Amma a halin yanzu dai an ce ita Maryam Yahaya ba a san abin da take yi a kasashen duniya ba, domin kuwa ba a san shagonta ba a san kuma kasuwancin da take yi ba. Amma dai wata majiya mai tushi ta ce ta je hutawa ne sakamakon irin rashin lafiyar da ta yi fama da ita a baya, sai dai yanzu bayan ta samu sauki sai ta fara zuwa kasashen duniya wurin hutawa. Karshen wannan rahoton kenan. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu to ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don ci gaba da samun labaran mu cikin lokaci.